a cikin wannan wata Allah yana da wani dare khairun min alfi shahrin, ya fi falala fiye da dare dubu, ai wata dubu. Man hurima khairuha faqad hurima, duk wanda ya asarar alherin da ke cikin wannan dare to ya yi asara har abada, sai kuma baɗi in ya kai da rai. To wannan rana, wannan dare jama'a a goma ta ƙarshe ne, a goma ta ƙarshe ne. Shi yasa Aisha ta ce idan goma ta ƙarshe ta yi, manzon Allah sai ya ƙaurace wa iyalan shi, sai ya dawo masallaci ya shiga itikafi ya zage ma ibada. Shi yasa yana daga cikin lokuta da ake dagewa da ibada, jama'a sai a ainihin dage kwarai da gaske. Haka har wa yau hadisi ya zo cikin littafin al-Imam an-Nasa'i da ainihin wato Musnadul Imam Ahmad da Bukhari da Muslim har wa yau, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa wata mata daga cikin ansarawa, idza kana ramadan, idan ramadan yayi fa'tamiri, ki tafi umara, fa inna umratan fihi ta'dilu hajja. Yin umara a cikin wannan watan ramadan yana daidai da ainihin yin hajji. A wata riwaya ma aka ce annabi ya ce tana daidai da yin hajji tare da shi. Saboda haka yake da falala da watan azumi ka tafi umara, sai dai kawai kar a mai da abin ya zama tourism, ya zama wani yawo ne na shakatawa ko kuma wani abu ne na gasa, tun da wani ya je nima sai na je. Kaga malamai suna yawo ofisoshin 'yan siyasa da masu kuɗi suna zubar da kimar malanta don dai a biya mishi kujera. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To bayan duk da malam ya waɗannan bayanai, sai kuma ainihin wata magana dangane da wacce hanya ake bi a iya tabbatar da shigar wata. Jama'a, akwai hanyoyi guda uku, mun gabatar da biyu saboda su ne shari'a ta zo da su. Hanyar farko ita ce, idan 29 ta yi ga wata, to daren da zai biyo baya shine daren 30. To ku je ku duba ku gani, idan Allah ya sa kuka dace madalla, kun ji hanya ta farko. Hanya ta biyu ita ce, idan ba ku dace kun ga wata ba, to shi kenan kashe gari sai a ɗauki cewa lissafi ya cika 30. To wanka shegari sai a tashi da azumi. In kuma ramadan ne, to wanka shegari sai zama ainihin karamar sallah. Jama'a, waɗannan hanyoyin su ne kaɗai shari'a ta yadda da su, amma shari'ar musulunci ba ta yadda da ganin wata ta hanyar hisabi ba, ilimin hisabi ba a yadda ba, ko kuma a ce an duba ta ainihin satellite an iya ganowa. Shari'ar musulunci ta allaka ne ala ru'yatil basariya, akan a duba da ido a gani. To sai dai bari ku ji, a da akwai wata mayaudariyar na'ura da suka yi, tabaran hangen nesa ne. Abin da yasa na ce mayaudariya, a jikin ita na'urar an yi programming akwai jinjirin wata, don haka kana ɗagawa ka duba, in ka daɗe sai ka hangi jinjirin wata, ba jinjirin wata ne ya fito ba. Idan da za ka kalli gabas, kudu, arewa duk za ka gani. Idan da za ka duba daren 15 ga wata ma za ka gani. So a jikin ita na'urar ce aka yi programming. Haramun ne musulmi su dogara da wannan, dan yaudara ce. Ana nan sai suka kawo magana ta cewa za a iya dubawa ta hanyar na'urar bature a iya gani. 2010 tattaunawa ta yi zafi kwarai da gaske tsakanin manyan malaman duniya. Ka duba wannan tattaunawa har yanzu tana nan akan intanet da manyan malamai suka yi ta tattaunawa. Amma ƙarshe dai shine bai halatta ya zama kawai mu zauna sai a ce wata na'ura ta ga cewa yau an ga wata ko kuma ba a gani ba. Amma bari ku ji, technologically akwai wata na'ura da aka yi ta, ita kuma za ta guiding ɗinka ne, za ta taimake ka ne, ta nuna maka inda ya dace kai ka dubi watan, ba ita za ta gano maka watan ba. Wato kamar yadda ran nan na gaya muku cewa sirrin ganin wata shine a dubi ina rana ta faɗi, to ita wannan na'urar ana saitinta ne da ainihin hasken rana. Na haka in aka yi saitinta da hasken rana, za ka kafa ta ne a saman kwamfuta ka ko saman laptop ɗinka. Yanzu an yi handset waɗanda ma suke da ita, waɗanda inbuilt ne. Tana nan kana yawo da ita a ɗaki ko tana nan a cikin ɗakinka, amma tana nan tana bin inda rana take tafiya. Idan lokacin faɗuwar rana ta yi, sai ka ji ta yi ainihin bipin, sai ka ji ta yi ƙara galalan haka. To inda ta nuna maka, tana nuna maka isharar saitin nan wurin, daidai wannan parameters din ya kamata ka nemi wata. Ko an fahimta jama'a? To
malamai su tsaya su fahimta wannan na'urar ita ba irin waccan bace, ita wannan babu laifi wajen amfani da ita. Domin yau shekara 2 kenan aka gayyace mu taro a kungiyar jama'atu nasrul islam da aka kawo magana wannan na'urar, har sai malamai suka nemi su kwandemin dinta. Sai da na ce to a yi haƙuri, ni dan makaranta ne amma kuma karatun da nake akan irin waɗannan na'urorin ne. Ita wannan na'urar ta sha bamban da waccan. Wannan na'urar ga yadda take ga yadda take ga yadda take. Da na'ura ce wadda take sai wani da wani, yanzu kwana kaɗan za ka ganta ta abin. A wannan lokaci nake faɗa musu, amma a wannan lokacin ka tafi Saudi Arabia shagunan da suke sai da kwamfuta ma duk za ka ganta made in China da an yauta. To yanzu galibi suna yo su ga sunan suna abin nan. Saboda haka baya halatta a dogara da hisabi, ilimin hisabi ko ilimin taurari shine ake kira astronomy. Astronomy bai halatta ba, astrology kuwa haramun ne, don shi wannan tsubbu ne. Bai halatta a dogara da ganin wata ta wannan hanyar ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka al'imam